To jama'a barkanmu da wannan lokaci ga takaitattun labaran tare da ni Sara Musa. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta fara aikin gyara layin dogon Abuja zuwa Kaduna da ya lalace sakamakon hatsarin jirgin ƙasa. A ranar Talatar da ta gabata ne jirgin mai tarago 10 da ya tashi da misalin karfe 11 na safe daga tashar su da ke Kubwa Abuja da nufin zuwa Kaduna. Ya rikido daga kan hanyarsa a wata karamar tasha da ke ƙauyen Asham 'yan mintoci kaɗan bayan fara tafiyar. Injin jirgin da kuma tarago 2 da ke biye masa sun samu mummunar illa a yayin da ragowar taragu 6 suka goce daga kan layin, sai kuma guda da ke ɗaukar manyan mutane. Hukumar ta NRC ta bayar da aikin gyaran ne ga wani kamfanin ƙasar Sin, wanda kuma ya fara aikin gyaransa a ranar Larabar ta gabata. An dai kai taragu 3 ne zuwa babban tashar hukumar da ke yankin Ido a Abuja, yayin da ake sa ran ɗauko ragowar 6 da kuma injin jirgin a jiya Alhamis. Shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL Bashir Bayo Ojulari ya ce mutanen da ba sa nufin Najeriya da alheri sun sa kamfanin a gaba saboda sabbin tsare-tsaren da yake kawowa na inganta fannin man fetur a ƙasar. Ya bayyana hakan ne lokacin da ya karbi bakuncin shugaban manyan ma'aikatan bangaren man fetur da iskar gas na Najeriya Pengasan a hedkwatar kamfanin da ke Abuja. Shugaban kamfanin ya buƙaci 'yan Najeriya su ƙara haƙuri da sauye-sauyen, inda ya ce bayan wuya sai daɗi na nan tafi ba da jimawa ba. Da farko shugaban kungiyar ta Pengasan Festus Osifo ya ce ma'aikatan na man fetur sun je hedkwatar kamfanin ne domin su gode masa kan irin gudunmuwar da ya bayar a taron kungiyar na bana da aka yi kwanan nan a Abuja. Da masana tsaro a Najeriya sun fara tsokaci kan wani rahoton cibiyar SB Morgan Intelligence da ya ce 'yan bindiga masu satar mutane sun karbi kudin fansa sama da naira biliyan 2 da miliyan 57 a shekara ɗaya kawai a ƙasar. Rahoton kamfanin da ke tattara bayanan tsaro a nahiyar Afirka ya nuna cewa harkar satar mutane ta koma kasuwanci a Najeriya, yayin da masana tsaro a kasar suka ce matsala ce da ke kara ta'azzara musamman a shiryar arewa maso yamma, inda nan ne matsalar ta fi kamari duk da ikirarin da hukumomi ke cewa suna yi na magance matsalar. Rahoton ya yi bayani ne tun daga watan Yulin 2024 zuwa Yulin 2025, inda ya ce ciniki tsakanin 'yan uwan waɗanda aka sace da masu satar mutane ya samu wurin zama. Rahoton ya ce a tsakanin waɗannan watannin 'yan bindiga da ma masu garkuwa da mutane sun sace mutum 4,722 a hare-hare 997, sannan akalla mutum 762 sun rasa rayukansu a waɗannan hare-hare. To a ƙasar Sudan ma harin dakarun RSF a arewacin Darfur na Sudan ya halaka mutane 24 tare da raunata wasu 55 bayan lugudan wutar da dakarun ƙungiyar suka yi wa babbar kasuwar Aulad Al-Arif ta birnin El Fasher. Wasu likitocin agaji da ake kira da Doctors Network a ƙasar ta Sudan sun tabbatar da mutuwar mutanen bayan hare-haren dakarun RSF a cikin cincirindon jama'a. Tun a cikin watan Afrilun 2023 yakin basasa ya barke tsakanin dakarun sojin Sudan masu biyayya ga Janar Abdel Fattah al-Burhan da na RSF da ke karkashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo a kokarin bangarorin biyu na kwace ikon kasar. To karshen labaran kenan, sunana Zara Musa. Za iya samun waɗannan da ma wasu ƙarin labaran a shafukanmu na sada zumunta na Instagram da Facebook da X da TikTok da ma shafinmu na YouTube. Sai an ku.